Bari mu ga maka cewa ka ba hanyar Sokoto. Kebuji. Birnin Kebbi. Amma yanzu muna Sokoto. Gaskiya ba amana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunanka Lawan Ahmad mai subscribers nawa? Na? Yawa Bakur TV. Bakur TV 1400. Subscribers nawa? Yanzu an kai da 32 yanzu. Dan girman Allah. Muna hanyar shiga Cikin Sokoto dai za mu shiga yanzu. Ba ki ɗauka ta ba. Sokoto za mu shiga yanzu. Muna kan hanyar zuwa birnin Kebbi Allah da domin sada zumunta. Darakta na a gefe yana huta. Bisa so team amma babu Hajiya Nafisa. Hajiya Nafisa. Hajiya Nafisa ba kyanan. Darakto Nuru Mustafa waye. Nuru Mustafa waye baya nan. Amma ga babu Hajiya Nafisa. Na wakilci Nura waye. Kin wakilci wa? Nura waye. Darakto kika wakilci.